Ka ta fara shagon sai da huluna mai suna Zanna Bukar Caps da ke Maiduguri waɗanda suka kware wajen dinka manya-manyan huluna na alfarma. Yanzu haka sun fito da sababbin samfuran huluna kamar Zanna Bukar, Kindai, Miyaram, Bangul da sauran manya-manyan huluna. Hulunan su na shiga ko ina a fadin Najeriya, da zarar kun ba su order za su turo muku da hulunan har inda kuke. Domin cikakken ƙarin bayani ko yin order ku tuntube su a 0900 711 999 51. Ko adireshin su da ke Dambuwa Road, Kofa Ahmad Zanna, kusa da masallacin Indimi Maiduguri, Jihar Borno. Musamman a wannan lokaci na karatowar sallah sun yi ragi na musamman.